KUBRA DAKO tsohuwar jaruma ce a masana'antar fim ɗin Hausa ta kannywood. Ta yi zamani da daɗewa, ta yi fina-finai da dama a masana'antar kafin ta bar masana'antar. Ta yi tashe tare da su Fati Muhammad, Maryam Hiyana, Abida Muhammad, Maryam Umar, Hadiza Kabara, Zuwaira Juda da dai sauransu. Kyakkyawar mace a cikin matan kannywood, bakar fata ce kyakkyawa mai kuma manyan idanu. Ita ce fim ɗin Fati 'yar Adamawa wanda suka yi tare da Nura Hussein. Takaitaccen tarihinta, cikakken sunanta shine KUBRA Alhaji Abdullahi Dako, wanda mutane suka fi saninta da KUBRA Dako. An haife ta a watan Jun 8 ga wata a shekara 1984, haifaffiyar jihar Niger ce. Mahaifinta babban mutum ne a jihar. KUBRA ta yi karatun firamare da sakandare duk a garin Niger. Daga nan ta taho Jami'ar Bayero University Kano, inda ta karanci sociology. Tana karatun ta haɗu da jarumi marigayi Ahmad Esnuhu, wanda shine ya sa ta a masana'antar fim ɗin Hausa. Ta fara da fim ɗin nan mai suna Gata. Daga nan ta yi fina-finai sun fi 100, inda ta shahara a masana'antar. Ta ɗauki shekaru 6 a masana'antar, daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2010. Tun daga wannan lokacin ne ta ɓace a cikin masana'antar kannywood. Ta yi fina-finai kamar irin su Gata, Tutar su, Fati 'yar Adamawa, Taron Dangi, Hausa 7, Dare da Yawa. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun ƙayatattun